Kai. Kun ji abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa a can ƙasan Faransa? Lalle kam, kallon kitse aka yi wa rogo. Har ya je can wai yana yaba wa Ganduje, har da wani kwabar Kwankwaso. Ni ba abin da ya shafe ni tsakanin wani menene Kwankwasiya da Gandujiya ko wani Ganduje Kwankwaso, duk wani bata shafe ni ba. Amma a ce bidiyoyi sun fito ana tuhumar shi a gwamnan Kano a Ganduje cewa ya karɓi cin hanci. Sannan shugaban ƙasa ya je can yana wani yaba mishi wai ya aiki sosai, wai Kwankwaso ne ya fara ayyuka bai ƙarasa su ba, shi ya zo ya ƙarasa su, kaza da kaza. Kwankwaso ya cinye kuɗi. Kwankwaso ba a fito ma da bidiyo ba. Ga wannan an kama shi kirikiri, an nuna shi a bidiyo, ana ta fito da su kamar mai zan ce ne, har yanzu ana ta fito da su wai shugaban ƙasa so ɗaya bai taɓa kwaɓansa ba, har wani yaba mishi yake yi. To, anya kuwa? Amma jama'a sai a rika cewa wai shi shugaban ƙasa wai shi yana tsayawa talaka, to wannan ba wani tsaya talaka, kan shi ya sani da kuma kan waɗanda suke abubuwan da suke yi tare. Wai ba za mu waye ba kuwa, idanunmu ba har yanzu ba su buɗe ba? Muna nan ana mai da mu kamar wasu su da shashasha da wasu solo biyolo. A'a to. Ina dole kam kai ya waye. Taɓijan, ikon Allah, duniya budurwar wawa, ikon Allah.